ga muje maza abun koyo Ahmad Balla Saradauna na tuno fa'atin sa shi ka saka nake kuka ga muje maza abun koyo Ahmad Balla Saradauna na tuno fa'atin sa sai ya saka ni kuka Rabu ubangijin kowa yarda ka so duka daidai ba tuhumar ka ya Allah yarda ka so fa daidai shi ka tasarrufin bawa shi ka azamu kan daidai na zaka duro kushe Allah share hawa ya mai kuka maza abun koyi Ahmad Balla Saradauna inda tuno fa'atin sa sai ya saka ni kuka ina rike wasi da Allah da Mahamudu mai girma kauna ta ishan nisaniya kaunar annabi mai girma da ahalin gidan Taha tsatsanni na Fadima da ashabihi jumla masu rukun tafarkin ka ga muje maza abun koyi Ahmad Balla Saradauna inda tuno fa'atin sa sai ya saka ni zanu wai ga ta alifi kan Ahmadu Saradauna ga muje maza abun koyi Ahmad Balla Saradauna yarda akai wa Saradauna yarda yaman nan kwana na tuno a ko yaushe sai ya saka nake kuka maza abun koyi Ahmad Balla Saradauna inda tuno fa'atin sa sai ya saka ni kuka ne nazari a hankali ce kun magaba ta ɗan baya ne nazari da bincike littafin tulin ƙarya na bide san sanin hujja ta kashe in mazan baya na kula daye ni fa ka ce sai fa kabilancin hauka ga muje maza abun koyi Ahmad Balla Saradauna inda tuno fa'atin sa sai ya saka ni wai a cikin dalilan suwa na kashe ɗan mazan baya wai rashawa da hanci ne ga bambancin alƙarya gashi siyasa ta yi ƙarfi duk wata doka ta ƙarya ta shiga harri gidan soja ko kai ko mukamanka maza abun koyi Ahmad Balla Saradauna inda tuno fa'atin sa sai ya saka ni kuka sai kuma yare da tasirin gamjiya yau a tarayya da kuma yare da yanzu mutuwa
bayas kan islamiya sun kula Ahmadu Bello zai musulunta Nigeria ya kuma daukaka Hausa ta zama ba ta da tamka dan jumaza abun koyi Ahmadu Bello Saradauna inna tuno wa ba'atin sa kunji dalili na ta'asa da ta saka su kainiya sai aka shirya make dice an ka kashe mazanjiya dan kwadayya hawa mulki da ya zamo abun kunya kai iwa sun facuce kasa gashi a yau muna kuka dan jumaza abun koyi Ahmadu Bello Saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka kan maganar kabilanci Ahmadu bai wannan ba kan magana ta addini bai hana ko bauta ba kuma batun kashe naira bai ci kudi na kowa ba shi ya kane mu kayan sa daga kasar waje zakka dan jumaza abun koyi Ahmadu Bello Saradauna inna tuno wa ba'atin sa ba makura ta amince ya zama cikin securityn ka gashi kuna da banbancin addini da yaranka babban mai tsaron gamuje sunday hour ne ya zaka inda akwai kabilanci Ahmadu sai ya sanaka dan jumaza abun koyi Ahmadu Bello Saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka inda dugun kabilanci likita sai ka sanaka babu dugun banbanci Ahmadu sai ya zabe ka makela audu bubani likita babu ko shaka babban likitan gamuji doki e harre da kare naka dan jumaza abun koyi Ahmadu Bello Saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka arbi dukuna a cikin sahibai na Saradauna Joseph tarkama a cikin sahibai na Saradauna babu duguna banbanci daga halina Saradauna babban yaran Saradauna kinze goya ci amana dan jumaza abun koyi Ahmadu Bello Saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka ba ku ji in da banbanci yayye gida ya ko zauna ba ku ji in da ni nan ci yayye gida na yan abarna masu kisan kabilan ci masu hali halin abauna da suka kashe Saradauna sai suka hau shirin abarna dan jumaza abun
da balla saradauna inna tuno wa atin sa sai ya saka ni kuka na tuna sanda akin tola birimiya na yorobawa sanda ya san ana ashiya za a kashe su dan kwaawa sai ya taho ga saradauna dan su gudu su tserewa amadu sai ya ce a ba ni gudun aiki saje ka gabdu maza abun koyi amadu balla saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka amadu bai ji tsoro ba bashi barin mutanen sa ya guduwa akan ransa ya yabatin iyalansa in ya guje ma haifar sa ya yabatin mutanen sa sai ya tsaya a dauran sa inna tuna na kuka gabdu maza abun koyi amada balla saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka 15 January ne 1906 ne wa amada yayi shahadar sa ya tafi inda mai girma sun harbe shi da matarsa da ta jiyo ana fama sai ta kifa jikin gamji in ka jiyo abun kuka gamji maza abun koyi amada balla saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka an kashe gamaje saradauna premium arewawa sa ahmad prime minister da bawa balewan hausawa shi an tsince gawar sa ba sutura kuma gawa Allah wadan kabilun nan masu halin tabin hauka gamji maza abun koyi amada balla saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka daga kashe su saradauna an kai dikirin ƙarya sun kai sati 40 kiriya dokoki na hamayya an karguro guje aikin amadu babu alkunya nozanization police an kabaje su ba kunya gamji maza abun koyi amada balla saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka an izini a kasar Hausa Hausa ta zama harshen aiki daga kashe su saradauna an kabaje wannan aiki wani abu na ban haushi sanda akai ki san haiki sai ba sun ka haufati sun kashe gamaje hamshaki gamji maza abun koyi amada balla saradauna inna tuno wa ba'atin sa sai ya saka ni kuka masu hari na kun ƙarya an ka tsare su talala wani abun daɗin haushi ga su tsare suna daula daga gidan tsaron jarum
sunyi walimar madalla sunyi kisan kabilanci la quwwata wala haula gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka babu hukunci cikan maso masu kisan juyin amalki gashi kuma mukamin su na ta'awan gabaranki shi ko irin si yayi sauyin duka ma'aikatan aiki ya saka duka yaran sa masu taya shi kan aiki gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka gashi ibuwa suna aza anan hotan gawar saradauna wasu suna la annatarsa da ibu har suna gunna ewu ne ba awa waye sun kashe da bubun barna wai akuyoyi na kuka kun ji irin halin arna gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka chief of naval colonel George ne George Kurubu Bakariya Komanda Tu Brigadia Colonel Unjo Kubakariya Komanda Tu Battalion Major Igbola Bakariya Komanda Abekutaga Arizona Major Ekongwe Angashiria Gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka komanda fo bata aliyanna mejo inze fili duwa komanda of federal guard mejo ochemi na duwa komanda of one battalion Major Dogunni Yaduwa Commander of one brigade Double Basi Bawaiwa Gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka Commander of three brigade Major Okoro shi akasa Commandant Laredin de Fort Major Akaga shi akasa Commander of 5 Battalion Mamma Inshua ne akasa Kunju guda da kwalla kwalla daga arewa dan kisa gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka kunji a inga da ni nanci ko kuma ma kabilanci ko kuna ce gida danci ya fi in ce muna furci ko kuma kai dinka a furci da akai da fasikaci gashi ayan zuba yanci babu zamana adalci gabbe maza abun koyi amade balla saradauna inna tuno wafatin sa sai ya saka ni kuka ya jama'ara arewa
ga ta'azir Saradauna shi da Firaministan sa Abubakar da Saradauna sun tafi ba magadan su yanzu muna cikin kuna ba makwafi na halin su ga sha'arewa sai kuna gamji maza abun koyi amada balla Saradauna inda tuno wa fa'atin sa sai ya saka ni Ya jama'ar arewawa ga ta'aziyar Saradauna shi da Prime Minister sa Ahmadu shi da Saradauna sun tafi ba magadan su yanzu muna a cikin kuna ba makwafi na halin su ga sha'arewa sai kuka gamji maza abun koyi amada balla Saradauna inda tuno wa fa'atin sa sai ya saka ni kuka gamji maza abun koyo amada balla Saradauna inda tuno wa fa'atin sa shi ka saka nake kuka Sen